yanzu a ce Tinubu me zai je nema a wani horon shi. To wannan gas kuma da suke so akwai wani project na gas wani wannan da za a yi tsakanin Niger da ita da Nigeria da Algeria. Shi ma wannan wani babban mega project ne wanda in yayi shi ma wannan zai ƙara taimaka ma tattalin arzikin Najeriya da na Niger da Algeria. To amma horon shi tunda tana da matsala da mu kuma da Algeria. To horon shi Macron ya tafi Maroc sun gamu da shi da sarkin Maroc. Wannan kuma su ma waɗansu labaru ne a cikin jaridu da aka wallafa wanda a game da wannan gas king Trans-Saharan wannan da ake cewa Trans-Saharan wannan gas wannan gazodik wannan da za a yi. Za a yi wani Trans-Saharan pipeline ne zai huto daga Nigeria ya shigo Niger, in ya so daga Niger ya huce shiga Algeria. Gas king wannan mu za mu ba Europe gas, saboda Europe tun lokacin da aka yi fara yaƙi na Rasha da Ukraine, Amurkawa a nan su da kansu masu Trump suka ce su suka je suka fasa wannan bututun na ƙalƙashin ruwa na Rasha saboda su karya tattalin arzikin Rasha don su hana ta samu sukuni a game da yakin da za ta yi, ta samu kuɗi da za ta yi financing kin war kin da take da ita da Ukraine. Suka ta yi suka fasa wannan bututu na gas wanda shine yake hucewa daga ƙalƙashin ruwa ta hi Germany ya tafi Alman ya tafi Jamus, daga Jamus in yaso su kuma Jamus su ba duka kasashen Europe gas, sai aka fasa shi. To yanzu da aka fasa shi kasashen Europe gaba ɗayan sun shiga uku. Yanzu horon shi ga uranium mun kwaci. Daman uranium kin shi ma wani abu ne na energy da suke samu a cikin shi. To babu uranium kuma yanzu ba su da gas. Ya za su yi? Gas kuma a cikin in ka ɗauka a Afirka ƙasa wadda take da ɗimbin tarin gas, Najeriya tana kusan number 1. In ka ɗauka Najeriya tana kusan number 1 a duka Afirka. Najeriya arziki gare ta na fitar hankali. Number 1 Najeriya kusan number 1 gare ta. Bayan hakan ga mai da Najeriya gare ta. Wani man sata ake ta ga hanyoyi iri-iri ana smogalin kin shi, kuma a nan ɗan IPOP kin nan da saura a nan ma aka ka ɗan ta'adda wajen Niger Delta aka ajiye nasaru suka kawo su saboda su rika musu aiki. Suna gyara, suna sata, suna Allah kaɗai san abin da ake sata a Niger Delta kin nan. Kuma kashe mu raba suke da su da nasaru. To yanzu wannan gas king iya cikin abin da kuma yasa Macron yake ta kakabe ma Tinubu, kuma da wannan runduna da yake so ya kawo ta ga ƙasa. In ya kawo wannan runduna da yake cewa haƙal arziki za su yi a Najeriya, haƙal arzikin da za su yi kokari su sami 'yan ta'adda a lokacin su taimaka musu. NGO da za su yi a cikin NGO za su rika ba 'yan ta'adda makamai da sauransu wanda za su taimaka masu Boko Haram da Lakurawa su sami intelligences a ƙasa. In dai suka shigo Najeriya ta ga komi suka ce muku za su zo, ko sana'a ce za su zo komi, sai sun samu hanyar da suka yi in dai horon shi ce suka muku creating kin problem, suka ka problem chaos suka sa muku a cikin Najeriya. Za sa muku wannan 'yan ta'addal sai sun ƙara ƙarfi duk lokacin da horon shi ta zo muku. Don haka 'yan Najeriya kar ku saki wannan yunkuri da Tinubu yake yi, wannan gas kin wanda za a yi wannan project kin na gas, to Macron iya so shi ma wannan project na gas kin nan ko da GNL ne wanda yake gashi da suna gas ne wanda yake kamar liquefié kwa, to haka Macron yake so wannan gas kin ma a rika tatsa shi na Najeriya. To yanzu bayan hakan ga na gas kin iya so kuma yanzu tunda iya da matsala da kasashen mu su Niger da Algeria, duka horon shi tana da matsala da su. Maroc kuma yanzu sun shirya da ita da horon shi. To ita kuma Maroc tana nan tana ta lobbying, ba yau ba take kai da kawo, tana lobbying a nan Najeriya. Maroc, sarkin Maroc kin ma ya tafi Najeriya wani karin, ba san zamanin Buhari ne ya tafi, tun Buhari kuma akwai 'yan Najeriya expert da suka tafi Morocco duka aka zanzamna dan wannan projectin da za a yi na gazodik kin nan da za a yi, Trans-Saharan kin nan da za a yi, suke so kal yayi reisir. Su suna so ne su yi sabotage na wannan gas da za a yi Nigeria, Algeria. Shi kuma wannan tun an fara yin shi daga Najeriya, tun bututun an fara yin shi. Ya yi nisa ma aikin, tunda yanzu Algeria a yanda nake shuraren kafafe na Algeria kuma ina bibiyar 'yan Algeria, ana sa ran nan da shekaru guda 2 hakan gama a ce an kare wannan. Kuma gas kin nan in ya fara shiga Najeriya kenan da Algeria da Niger, su za su rika ba Europe gaba ɗayanta gas, kusan kaso 60 na Europe su za su rika ba su gas. To wannan project kin shi da kanshi Macron bayya so project nan ya resu, shi yasa yake so ka 'yan ta'adda a arewacin Najeriya yasa don ya kasance wannan 'yan ta'addan sun ba irin waɗannan abubuwa na bututu matsala da saura. To wannan shine su ma 'yan Maroc kuma suna kokari kuma su ga wannan project kin bai yi ba, don su ma suna da wani project da Najeriya, suna so su ma da Maroc da Najeriya
na Maroc da Nigeria sai ya ƙetare wajen ƙasashe 13 zuwa 15. Kuma project kin wannan na Maroc da Nigeria sai ya shi ta ruwa zai bi, in ya bi ta ruwa kuma ƙasashe ne zai ƙetara, kuma ko ina ya zo za a sa kamar kafafe waɗanda za su tsaya su ma in suna da gaskin su sa, ko kuma su ma a rika aiki dai a rika tahiya tare da su. Ƙasa wajen 13 daga nan ya huta ya bi ta Senegal, Mauritania, in ya so daga Mauritania ya shiga wannan gata da suna Sahara, wannan Occidental kinan da suke rikici tsakanin Algeria da Maroc, wanda Maroc tana cewa ta ce, Algeria ko tana cewa a ƙasa ce mai incin kanta. Ita ma Algeria daga can ta samu wanda suke su 'yan Saharawi kin ne, su ma ta ba su makamai da saura suke nema suna kama Morocco tashin hankali kamar yadda suke sha da ita da Mali. Wannan duka geopolitics ce, abinda ake cewa geopolitics kenan. Geopolitics kowa iya nema yaudari dan uwan shi bisa kan harkar